Assalamu alaikum. Yau za mu yi bidiyo akan yadda mutum zai sa two-step password a WhatsApp nashi. Misali a nan ga inda an yi zane haka guda uku, 3 dots, aka taba sai ka zo settings, naka sai ka shiga account. Daga account za ka zo nan ga shi da an ce two-step verification, sai ka shiga, sai ka taba enable, nan sai ka zaba password da kake so ka sa guda 6 misali haka. Bayan ka gama confirming za ka sa email naka, shi ma in ka tura za ka sake confirm, za ka sa haka sai ka ce save code. Two-step verification is enabled. Shikenan wannan an gama sa two-step password kenan.